zai dan taya ni fi da mai. Dan guda. Dan guda. Nan baba. Allah ka mutun ya kwanta da kai. Baba. Na'am. Ka ni baba. Zo da Allah an aike ka. Yauwa baba. Eh dan ma ka sani ne yaranka. Eh ina zaune ni kadai ba wani abun abokin fira. Eh kuwa ka ni baba. Ina da wani canji nan. Yauwa. Allah ka je ka siyo min lemon kwalba. Baga. Lemon kwalba baga. Ka ci a baka lemon kwalba baga. Baba kai baki zaka sa ga zaka sha abu baka ba gara ka samu mai dan jadin nan ka sha ba eh to show me just ka dai ga na jan ko eh ai na ga awa to ci a baka ka san ka su ja zai kara ma fasara zaka fito sosai zaka aske na dai ga ne show me just to baba eh show me just maza ne ke show me just za a so canji ka ce mana su ko nawa ne ai su sun sani wani waje ba canji wani waje kuma za a baka canji yanayin kasuwancin ko ne ai da irin faraji baba yanzu da kake mu'a ina da mun eh baba ba ja sai baka dama na ga maka kashe mun baka ka matsa ka ci wai dole sai ja to a ai dan ina saka kara aski ne baba eh sai baka shiyo mun baka ka to do to baba a few moments later ba wai ai kan dan guda bo wallahi sai je zauna ka wallahi baba na dawo gashi baba dan guda me wannan ruwa ruwa na ce ka shiyo mun to ai dala mana ka tashi ka je ka canza mun ka kaso mun lemun zaka so ai baba ai in ka sha ruwa zaka samu lafiya zaka ka sha wai ta lemun ma ruwa ce Allah idan ruwa ne lemun ne ce ka sha mun ai ba ruwa gida ne sha ruwa dan Allah ni wallahi sai kan cinyar nan ke da kula wani na ce ka sha mun ka ce kala kaza na ce an zo dan dai a zuwa lafiya amma ya gagara baba to ka ji wai ba za su saba wai ba za su ansa ba to sai kai ya da ruwan sai na su cin shin ya ciki to baba kana ta aika na je na dawo ai na gaji kuma gashi ana rana dole in sha ciki ruwan ka shanye sai na kai baba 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 baba